Which best movies you watch in this year? Wannan ɗaya ne daga cikin manyan fina-finai na faɗan sojoji wanda wannan fim ya karɓu sosai a ƙasar Indiya. Na ɗaya daga cikin jibga-jibgan manyan fina-finai the great of all time na fina-finan da aka yi a cikin wannan shekara na 2024. Wannan ɗaya ne daga cikin babban jarumi a ƙasar Indiya wanda ya yi fina-finai a cikin shekarar nan. Ya yi fim mai suna Dune da wani fim da ya yi na ɗan aljani wanda ya zo daga wata duniya. To a wannan karin ya fito da wani sabon salon fim ɗin shi na faɗa, wanda ya kasance wannan fim ɗin ya haɗa abubuwa da dama, musamman ma abota kallon fim ɗin shiga faɗa sambaɗa da duk abin da suke buƙata. Akwai shi a cikin wannan fim ɗin mai suna Amara. Domin samun dama ka mallaki wannan fim ɗin naka, ga lambar wayar mana yi mana magana ta WhatsApp ko kuma Telegram domin samun dukkanin wasu sabbin fina-finai da suka fita a cikin wannan shekara masu matuƙar kyau wanda kai misin ɗin kalla. Za mu iya bayyana cewa musamman mutanen da ba sa wannan garuruwa, musamman mutanen da ba sa Najeriya, Nijar, Kamaru, Ghana, kai ga dukkanin ilahirin wani mai jin harshen Hausa wanda ke son kallon Indiya kuma sannan baya ƙasa, akwai hanyoyi da dama wanda zai iya biyan mu domin tura mai wannan fina-finai. Za mu iya bayyana cewa yana ɗaya daga cikin manyan fina-finai da muka kawo muku a cikin wannan YouTube channel ɗin, irin su Kalki, irin su Mafarauci, irin su Bagheera, irin su suna nan da dama, su Maƙura, su Dabba, su ga su nan birjik masu kyau. Wannan fim ɗin na ɗaya daga cikin jerin fina-finai masu kyau da aka fitar, inda cewa duk wanda bai kalli wannan fim ɗin ba ya yi missing. Wannan fim dai an saki mai kiliyashi kuma za mu kawo muku shi a wannan Lahadi mai zuwa. Ga dukkanin mai buƙata, ga lambar wayar mu nan ya biyo mu zuwa duk inda ya so, ta WhatsApp ne ko kuma Telegram. Amma dai son samu a ce mutum na Telegram domin samun duk yanayin irin abin da yake buƙata na shiga Google kuma VIP da sauran abubuwa. Akwai abubuwa da dama wanda mutane sun yi missing ɗinsu, amma me idan ka kasance da mu, za ka samu duk fim da kake buƙata ko da kuwa ce series ne, in sha Allahu za a iya samun shi.